wata takobin tsafi wacce take a ajiye a cikin wani tsibiri, yayin da jarumin saraukai sun gwabza da dama domin ƙoƙarin ɗauko wannan takobi. Har izuwa shuɗewar wancan ƙarni babu wanda suka yi nasarar rabu da ita daga wannan tsibiri. Sadauki Baharu shi ne jarumi na ƙarshe wanda suka gwabza da wani matsafi domin ƙoƙarin mallaka wannan takobi, sai dai kashi duka su biyu babu wanda ya nasara. Yayin da wannan takobi ta ci gaba da kasancewa a tsare a cikin wata wuta a cikin wannan tsibiri, a wannan zamanin ma wasu matasa guda biyu sun jarraba ƙoƙarin ɗauko wannan takobi domin raba gardama na mallakar soyayyar wata yarinya. Na me kaza wari na? Kuma kin san ina son ka, me zaki tunani? A ni ba na son ka. Ni ba na son ka. Amma ta san ki. A ni ba na. Kake mu haka. A ni ba da wannan. Ni sa kake mu haka. Ni ba na. Ni kai na nake ganin gidanmu an ci in zabo da su aka ci mu. Kace musu kin nake su. A ni ba na son. Haba shi. Ba mu san. Allah ki taimaka Ina maka. da wannan. Kamata furan Allah kai zo ya same ka an. To mun yi ba su Ba ba. na son bacin rai. Ta kasu sabon so ba ta da kore ke. Ni wallahi ne ga ina son ki. Ni ba na son. Me ka baki so? Ka ji abin da nake faɗa maka. Ka ci ka ci karko da. Shi ya ce. Kuma dan shi ce ki zo kawai ya zo a san da ma ke abu ne ya ci ki kawai Shi ya ce. Kira haka ina fice ba. kai Allah ya Dai, ce ka Allah dai, ka je ka aka ce dai. Kai zan tafi. san ka take Ba na son shi na son. ke je ka Baki so. Ni yanzu duk kyau na ki baki so na. Ka ta ce ba san in tafi. Kamar yanki. ai ba ta ce ba ta san ka ba Kuwa da ke ganin wurin. Wato ku wa garin ne muku ba ku ji ba ko? Wato ga garin ne muku ba ku ji ba ko? Ke, ku kuma na muku gargaɗi kun ji ko? To bari zan ɗauki mataki kau. Na ce yarin da kada wanda sake gani ko gidan nan. Wato ba ku ji ba? Kuda. Shirman balla shirman wahi. Kai! Jiran za ka bi ta? Wuce ki zama zan neme ku. Kawai shi ke sai ku zo ku mai daman gida kamar dandali. To bari zan ga jarumin cikin ku. Haka ke rayuwa. Ke ta kuma bari shiga gidan same ki. Kira ina. Rama kira ina. Kai, mai gida Haka ake rayuwa. To wai mai gida lafiya kake ta wannan kwala kiran sai ka ce sama da ƙasa za ta haɗe? Ba yiwa a maida man gida kamar gwagwadon bariki. Ina magana da kawai ne talo. Haka ake rayuwa. Yau gobocan. Saboda Allah haka ake yi. Tsakani ga Allah wani abu ya ishe ni. Oh, wai yanzu abin ya fara yi maka ciwo kenan. To ai dama wannan matsalar kuce da kai da ita saboda duk abin take kai kake daure. Wai ke na lura yaren da ne magana kan ta saki biki haƙiƙi ce. Kuma dama na lura yana da talo kan baki santa. Kan baki kika heta ba. Sai in yi magana sai ki ce wani abu. Ya ta ce bintalo amma hanyar da nake nuna mata kai ba ita kake nuna. To ni wannan rai talo tsakani ga Allah abin da ya ishe ni. To bari na sa mazani. Ina matsayin mai gari na garin nan amma a maida muku gida kamar daddara. Yau in ga wancan gobe in ga wancan. To tun da abu haka na san matakin zan dauka. Bari in koma fara. Su yaran zan ga wani ne jarumi. Wannan yare ta haƙarin mutum ya zo same ta haka nan. Zan ɗauki mataki, zan sa masa gasa tsakaninsu. Ka bari in koma fada. Zan sa liman ya kira man yaran nan a zo da abin da za a yi. Gasa zan sa musu. Wane ne? Gwani cikin su. Wannan matsalar kuce da kai da ita. Ba abin da ya shafe ni. wai ke dan Allah dan ha magana kan yaran nan. Abin da ya shafe ni can ta mace. Ni ka ga ma shiga ta daki. Okay, wato ina magana ba kin wani shi yake mana kamar mahaukaci. To shikenan. Liman kamar da muka tattauna kuka sani magana ce kan wannan yarinya tawa wato bintalo. Gaskiya ne ranka da dai. To kowa ya sani maliman. So na shirya abinda wata gasa ko wani shiri da ya kamata yi. Na ga ku yare ne
a ba ku da tarihi kuma ba a ya kamata a labarta muku. Wannan gaskiya ne. Wato shi wannan gari ne wani abu da kuke gani yana da tsohon tarihi. Haka ne ba liman? Yana da tsohon tarihi. Akwai labarin sa Baharu ba su sani. To saboda haka an taɓa wata takobi a nan garin. Ita wannan takobi kamar takobi ta tsahi. Aka fafata tsakanin wani matsahi da wani basarake. To ƙarshe ne takobin nan su duka suka rasa ta. To saboda haka tun da na ga abin naku haka ne. Kuma cikin kowane ya hakikace wannan yare abin talo ya tasar da yake. To na shirya gasa tsakanin wanda duk ya samu nasarar wannan gasa to ya zama shi dan aure abin talo ya ta. Kuna da jiko? Ai ana ambace ni. Haka ne ba liman. Ya kamata a dan ba su tarihin shi wannan gari da gwagwarmai da aka yi kan wannan takobi. Gaskiya ne. Wannan takobi tana can cikin wani tsibiri. Can cikin wani tsibiri. Gaba da Bahmaliya. Ƙwarai kuwa tana can. Kuma wannan takobi tana cikin wuta. Saboda haka abin da zai faru zan sa muku wannan gasa wanda duk ya samu nasarar ɗauko takobi ta ƙare. Malima mun ba za mu mashi mutum. Kuma ma yarinya kamar bintalo ran kai daɗe an ce a same ta haka nan kamar ebo ruwa a kogi. Ka gani? Ni kai na ban goyi bayan haka ba. Ka gane ma hanya san kira saboda ka abin da ke akwai maliman wa'annan matasa wannan gasa za mu samu su. To ai hakan ma mai gari za su ƙara gane cewa mace tana daraja. So da suka dawo za su ƙara tabbatar da cewa rike ta zai zama da muhimmanci. Gaskiya ne. Da ma addini ya nuna cewa mu rike mata mun daraja. Gaskiya ne. To san kira da magana haka za a yi ta. Haka ya kamata ran kai. Maliman ka. An ce iya ruwa fidda kai. Alhamdulillah. Saboda haka ina ganin san kira abin da ya kamata yi ai hanzartawa za su yi wannan gasa. Sai ku fara shiri. An ce iya ruwa fidda kai. Ƙwarai kuwa. Kuma hakan zai sanya ƙarfin darajar mace. Ka gani ko? Ka gani? Addini ce ai ku rike matan ku da daraja. Ka gani? Idan Ka ba gani? wannan ya za su san wannan. Kuma ma bugu da ƙari a ce ya kamata mai gari shi kenan mutum kawai a ɗauka shi kai ya bashi ta ba tare da ya sha ba ya zo gurba ba. Malimin in muka rinto ita ma yarinya wace irin gurba ta da kai dai ka sani. Musamman ma kai irin gurba da shawarar samun. Ka gani? To shi kenan kuma ni sai diyata sai a ce haka nan kawai zuwa ɗauke to ba da kanan. A'a ba haka rayuwar liman. Mu sa musu wannan gasa kuma ka ga wannan gasa zai zama da bagardama saboda haka yan samari da haka nake muku kwana ina fata da kun ji bayanin na sallame ku ubangiji Allah ba da nasara Ya ba ku wanda ya kusa. haka ne san kila Haka ne ran kai. Kuma za a gane jarumi a nan. alhamdulillah saboda haka sai a tashi a cigaba da shi Ai a tarihi garin jarumai ne. To Allah ya ba mu sa'a. Nan aka yi su Bahar. Ba mu mancewa. Gaskiya. Tarihin su Bahar nan garin aka yi shi. Kai dan samari ko ka sare ne na ga shi har ya tafi. Kai na ya za ya sare ai sai dai je can ya iske ni kan nama daga na iske ta ko Dai haka ya kamata. Haka ya kamata. Dan kai daɗe. Yo ai ran kai daɗe baka sani ba. Ai tun da na ji ka ce za ka sa gasa. Ai na san dama gaba da Bahmaliya za ka haɗa. Duk wanda ya je tsibirin nan ba tare da yo san kila mu na sani A'a. yo saka nan yo ka sani baka sha gwar ba Yau garin nan ba a yi jarumi kamar Bahar ba, amma da ya je baka ƙara jin labarin. wai amma san kila kana ganin kwana za su dauko ta kofin nan to mu ne maliman ya ka gwada ina ma zan fito idan ka tambaya kawai kowa ya kama hanyar inda kai ni ina bayan ka